rabba yadda ka so za mu kasance yau ga mu muna waka yardar ka ne sarki rabba mutuwa rigar kowa ba za ta zo ta ka kauce ba wataran ka zama gawa ana ta yin labarin ka rubanya salati gun manzo abban zara ga tabun kowa mu akan ka muke yin zarra alai da sahabu nasa kuma soyan nura Allah nuna mu ko da wasu basu so ayo haka ba mutuwa rigar kowa ba za ta zo ta ka kauce ba wataran ka zama gawa ana ta yin labarin ka dawowa aikinka a ƙasan shi za ka fakewa tun yanzu yan uwa mu yo gyarawa wata rana ne hamaza ake baba ku ji bana